kudin mai idan kun ka gara mai fari bar mu kullum waziri mu muke ina jiran lokaci Barkoni da sarki tabara wanda ya zamani sannan shi fa ne dai da kansa ya rantse da zamani akwai wasu 'yan tsirari kasan nan da ba su san zamanin yau da radda kun kai gare mu ba za mu ɗebe ku ba yau da radda kun kai gare mu ba za mu tozarta ba yau da radda kun kai gare mu ba za mu tozarta ba maganar arewa kudu ba zan yi dan lokaci maganar arewa kudu ba zan yi dan lokaci shugabanni mun ka samu ko 'ya'yan barankace to zaben ya saba layi kasar fata barkace dillalan mu sun sai da mu da tarkuna sun karo dillalan mu sun sai da mu tarkuna sun karo mazan mu je yau har da mata muna ta yin ladabi mazan mu je yau har da mata muna ta yin ladabi mulki rabbi ne da ya baku ai dole ne ma mu bi sannan dai biyayya gare ku magana ce ga janibi kun kuma kun ka kauce muke da turjiya za mu zo kun kuma kun ka kauce muke da turjiya za mu zo maganar tsaro sai mu duba ƙasa da cece kuce maganar tsaro sai mu duba ƙasa da cece kuce me za mu dawo da hanya da za ta bulle a ce sai fa mu kauda dukkan ukuba ta zuciya sai mu ce gyara za mu yi babu illa da takawa za mu yi gyara za mu yi babu illa kawa za mu kasar mu a yanzu ta kama hanya tana son ta ruguje me kuka tanada yau gare ta kuke son ta ruguje me kuka tanada yau gare ta kuke son ta ruguje komai za ku yi babu kunya sai ku yi manna an gaje wai a hakan kuke so mu bi ku ba za mu daibi ku ba wai a hakan kuke so mu bi ku ba za mu daidaita ba jagoran kasar ta muku ne muna ta yin uzuri gwamnoninmu ma dai gaba dai muna ta yin uzuri sarakunanmu ma dai gaba dai muna ta yin uzuri malamanmu har ma da fasto ku zo da jan hankali malamanmu har ma da fasto ku zo da jan hankali malamanmu har ma da fasto mu dage da addu'a jagora ƙasa ta muku ne jininmu ne ke zuba jagora ƙasa ta muku ne jininmu ne ke zuba kun rasa yadda za ku yi ku kare kowa yana fargaba sai fangan da soja mun rasa me ke gaba
dan Allah ku duba ƙasar mu na shan wuya, dan Allah ku duba muna ta da shan wuya. Waƙar nan da ni kauna rera ba da kai nake ba, waƙar nan da ni kauna rera ba da kai nake ba, waƙar nan da ni dai na rera ba da ke nake ba. Dan Allah mu dai haɗe kanmu don samun ci gaba, dan Allah ku duba ƙasar mu na shan wuya, dan Allah ku duba